إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annoor da ke nan Wuse Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga yadda da horewa da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Yau shine darasi na 23 a wannan wata na Ramadana hijira shekara ta 1447 kuma insha Allah shine darasi na ƙarshe a wannan wata na Ramadana a nan. A duka a watan Ramadana ya zama an yi darasi 28 kenan insha Allah. Tafsirin mata an yi daga suratul fil zuwa suratul nas. Surori ƙananan nan guda 10 ƙanana a harufa da ayoyi amma manya a ma'ana. An yi darasi guda 5 na maza 23 in an hada ya zama nawa? Ya zama 28. So wanda yake bayyana kenan mun samu wata na Ramadana gaba daya. Bisa ga yadda muka saba shine in an gama din kafofin watsa labarai da gidan talabijin suna sanya wannan darasi din a kammala. Ya zama daga an sa wannan ko kuma wani lokaci masu kan ajiye darasin karshen sai ranar karshen za a saka na mata din na ɗaya na biyu na uku na hudu na biyar bisa ga yadda suka yi da kwamitin da ke kula da tafsiri karkashin Alhaji Shehu Abubakar da kuma Alhaji Garba Sani waɗanda suke duka yayinmu ne da kuma coordination na shi injiniya Ibrahim da sauran yan uwa muna roƙon Allah ta'ala abin da muka karanta ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba ina mai farawa da godiya ga wannan kwamiti mai albarka da suka taimaka matuƙa da gaske wajen ganin cewa coordination na tafsiri da shirya tsarin masallaci da tsarin zama da makamantansu ya tafi daidai. Allah ya biya su da gidan aljanna. Dukkan members na kwamiti Allah ya biya su da gidan aljanna. Sannan hukumar wannan masallaci mai albarka da kuma ICICE da ke nan su ma gudumawa da suke bayarwa kullum na wannan darasi da sauran darussa Allah ta'ala ya sa a mizanin su na ayyukan alkhairi ya kuma biya su da gidan aljanna. Dukkan 'yan agaji da suke mana hidima a wurin da na farin kaya da kuma masu uniform duka Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Sannan muna da limamai da ke taimaka da sallan tarawihi da tahajjud da salloli na 5 salawat uwa uba gaba daya Allah ya biya su da gidan aljanna. Waɗanda suka ciyar da infaq da ake a nan masallaci ana kashe kuɗi da yawa don ciyar da mutane duk wanda suke bada gudumawa a wannan tsari su ma Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Muna godiya zuwa ga kafofin watsa labarai talabijin rediyo da makamantansu wanda bana an samu guda 100 da nawa an samu guda 105 da suka sanya wannan tafsiri. Na farko waɗanda suka ɗauki nauyi Allah ya biya su da gidan aljanna, waɗanda suka saka su ma kafofin Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Kuma da kuke zuwa wannan karatu din ina muku addu'a bukatunku na alkhairi Allah ya biya, sharri Allah ta'ala ya kare, addu'o'inku Allah ya amsa, magabatanku Allah ya musu rahama, zuriyarku Allah ya mata albarka, duk wani abin da ya dame ku a zuciyarku muna roƙon Allah alhayyu alqayyum Allah ya magance muku, duk abin da kuke nema a wurinsa Allah ta'ala ya baku. Kuma mai iya yi wa ina tsammanin tafiya ta ibada in ta yiwu insha Allah kuna cikin kyawawan addu'o'i na gaba daya. Muna roƙon Allah ta'ala ya karbi duka addu'o'i din. So ban taɓa jin amin irin na yau din nan ba gaskiya a dai nan tun da aka fara. Haram ba kaga da aka zo kan nasu shi dan adam ne. Ka ji amin din ta musamman.
to aran ma bukatunsa duka a wurin Allah, Allah ya biya masa. Isa Ali Pantami bukatunsa a wurin Allah, shi ma Allah ya biya masa. A to yau an yi kara. Ko dan na goranta muku ne sai aka mun kara. Amin din ta yau ta musamman ce. To kuma amin din kuma amin insha Allah. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Allah shi samu wanye lafiya. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Insha Allah ta'ala. Gabanin fara karatu akwai baki da wani lokaci mukan ambaci wasu daga ciki da suka zo. Akwai amini na shine provost na Federal College of Education Technical Gombe, Dr. Aliyu Botseri, yana tare da mu a nan wurin. A karatun digiri suna gabanmu, amma lokacin masters kusan zamani daya muka zauna da su a ATBU aka yi masters ko. Suna gabanmu a lokacin ma, amma a digiri sun mana tazara, su matsayin yayu suke gare mu. Allah ya albarka, muna maraba da zuwanku. Allah ta'ala shi jagoranci, nauyi da ke kai Allah ya tallafa muku wajen saukewa. Wannan makaranta ta FC Allah ya kara mata albarka. Makaranta ce mai albarka a Gombe, ta dade ana amfanuwa da ita, to Allah ya kara mata albarka ninkin baninki. Sauran makarantunmu a jiha din duka da kuma Najeriya Allah ya kara musu albarka. Akwai dan gidan malaminmu kuma babanmu Fadilatu Sheikh Alhassan Sa'id Marigayi na Jos, muna tare da shi. Malam Ibrahim Alhassan Sa'id yana karatu a Jami'atul Azhar a Kulliyatul Qur'an. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa karatunsa albarka. Alaramma ne, mahaddacin Qur'ani ne. Duk wanda ya san Azhar a da kan ma ai kowane kwas za ka yi sai ka haddace Qur'ani. Ban san ko yanzu an samu sawwaka ba. A da ko likita za ka yi Azhar sai ka zama aran tukunna a barka ka yi, saboda duk abin da za ka yi a duniya kana buƙatar tarbiyyar addini. In ka samu ta addinin to ko likitancin ka zo za a same ka da tausayi da riƙon amana da kamala. A wurarenmu ne kada ake ga za ka yi wata harka cewa wai babu addini kuma ka yi nasara. Ai duk abin da za a duniya in ba a san addini ba ana shiga bala'i. Ai babbar matsalolin kasashenmu shine doka da ake ba abinta shine dokan rubuta ta ake yi a ajiye, babu tarbiyyar addini bare a wanzar da ita. Tarbiyyar addini ke sa mutane in an ce kar ku yi su ki yin, in an ce ku yi. So duk inda aka zauna babu tarbiyyar addini, ko an yi doka mutane ba sa iya bin da sai an tarbiyyantar da su. Duk abin da za ka yi a duniya ko sharan banɗaki ne, sanin addini zai taimake ka. Ka san yaya za a shiga, ya za a fita. So ba abin da za ka yi a duniya da addini bai da amfani. In ku aka cire addini a kowace harka ce to al'amarin lalacewa yake yi. Allah shi samu wanye lafiya. Akwai wasu arammomi da suka zo, aran ma Maude Muhammad ko yana tare da mu. Akwai aran ma Tsahir Abdullahi Alfullati. Akwai alaran ma Sabir Ahmad Suleiman daga Kano ko. Dan gidan aran ma ne? Ok, ai na san Allah sarki. To Allah ya albarka ko. Allah ina malam yana ce yana jan baki ko. To ka ce abokinsa aran ma Abdullahi Abba Zariya na gaishe shi. Su ne irin alarammomin mu grade 1 din da muke da su ai. To Allah ya kara muku albarka. Mu ma gardawan Allah ya mana albarka. Allah ya samu wanye lafiya. Dukkan ku wanda ke zuwa darasi ko da ban kira sunansa ba, manufarsa ta zuwa nan ta zumunci da jin karatu, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Duk wanda ya zo nan wurin babban mutum ne a wurin mu, kuma muna mutunta shi, muna kambama shi. Allah ta'ala ya ji kan magabatan mu. Ibrahim lokaci ya ja, sai a karanta tambayoyi, zan ba da amsar su a dan takaice saboda karatun yau din ina so mu samu gaba da za mu tsaya, kada mu yi kwanan jeji a shekara guda idan har Allah ya sa kwanan mu ya kai. To mana ina so ni za ka taya ni ba wa masu rubuta tambayoyi hakuri, saboda tambayoyinsu sama da 500 zuwa 1000 yake shigowa a duk rana, wanda ni kadai ba zan iya ba, da haka na kafa kwamiti, amma ni kadai ake gani, don haka ai hakuri. Wadda aka ga an karanta wadda za mu iya ne, amma yau da in zan roƙi malam ya bari mu karanta ya fito da wannan kamar yadda aka saba da shi. Malam ya tambaya. To ina ba ku hakuri on behalf of engineer Ibrahim, na san auren ku shi mai laifi ne. Don wasu tambayoyin ta gida ake turowa wajen iyalai na, sai in ce musu ni ba na karban tambaya, aje a nemi namban tambaya a tura musu. Ni aiki na shine amsawa, amma ba daidai bane a tura iyalai na tambaya. To su ma iyalan suna shan wahala, so su ma da Allah ana ba da hakuri on behalf of all my family members, cewa ba laifin su bane, ba aikin su bane ga masu aikin. Ni ma aiki na shine amsawa in an karanta, so da haka a kiyaye, ba laifin su bane. Sannan kuma rika kiyaye da muka faɗa, ba a amsa tambayar da aka amsa ta nan kusa. In dai an amsa tambaya shekara 5, 7, 10 da suka wuce, sai dai a je a nemi amsa. Ina ga babu laifi ku yi tsari na kwamiti da zai rika zakulo tambayoyin da aka amsa a baya
in wasu suka yi kawai sai a yi sharing cewa a duba shafi kaza da kaza an sake su, zai taimaka matuƙa da gaske zama akwai tsari a rika maimaita su. Amma ba haka ba a yi tambaya 500 a kwana daya kuma mu maimaita tambayoyin shekara 3 4 5 ba mu yi tunani a ciki ba. So sai a yi haƙuri da Allah ko kuma kula ga wannan ina tunanin kwamiti su duba yiwuwar kai Ibrahim da kake kai layazin da su, in Allah sa ko da sau ɗaya a wata ne mu huto da tsarin kawai amsa tambayoyi na awa ɗaya, ya zama duk wata za a iya awa ɗaya amsa tambayoyi din kawai, ya zai fi ma'ana saboda ta amsa tambaya na da muhimmanci. Jama'a suna gaya maka su me ya dame suke so su sani ne, me yi wa abin da kake gaya musu a karatu ba shine bukatar su lokacin ba, amma a tambaya suna gaya maka me bukatar su a wannan lokacin. So iya da kyau a fito da wannan tsarin ko da sau ɗaya a wata ɗaya kawai zama tambayoyin ne kawai za a riga amsawa insha Allah. To Allah ya mana jagoranci ko amin ya hayyu ya qayyum. To Allah ya taimaka insha Allah ta'ala. Please help read this question. Allah ya ji dan iyayen malam ya kara wa malam ilimi mai ɗaukaka da albarka. Please ina son kare explanation akan rabon gado to a child that was not born in legitimate marriage. Wato wanda aka haife shi ba ta hanyar aure ba. Ita ma wannan an amsa ta. Wato ɗinsa ko kuma mom ɗinsa za ta iya samun gadonsa. To shi ma dai ya duba wato past questions insha Allah zai na amsa kuma na ba da fatawar lajinatul da'ima lil buhuthil ilmiya da fatawar su Sheikh bin Bas rahimahullah, lajina volume na 20 musamman nan ba na 387 akwai amsan wannan, sannan ni ma na amsa ta a nan, sai a zakulo ta da wuri ko sai a yi sharing ɗinta ko da a shafin da ke sunana insha Allah ta'ala. Masu nemo su nemo ta yau zuwa gobe sai kai ka ga yadda za a yi insha Allah, kai layazin da ko malam shehu na Allah ko malam shango sai a saka ta insha Allah. Bismillah. Sai kuma wannan yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan iyayen malam da na al'amma ya sa aljannatul firdausi ce makoma. Amin ya hayyu ya qayyum. Ce malam ina tambaya ne akan zaman da ake yi bayan sallar asubahi zuwa fitar rana. Sai ayi raka'a biyu. Shin raka'a biyu nan sallar duha ce ko kuma mai zaman kanta ce? Tare da neman ƙarin bayani kan wato zaman da ake yi. Allah ya saka wa malam da alkhairi ya biya mu da aljanna madaukakiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Sheikh bin Bas rahmatullahi alai a cikin majmu'un fatawa nasa volume na 11 namba na 401 ya ce wannan sunan sallar sunanta salatu shuruq ko kuma salatul ishraq, duk wanda aka faɗa yayi. A wannan wuri kuma ya ƙara amsa cewa ita sallan walaha ne ko ba ita ba, magana mafi inganci ya ce sallah ce ta walaha, amma sallan walahan da aka yi ta a farkon lokacin walaha sai a ce mata salatu shuruq. In an yi ta a ƙarshen lokaci kuma sallan walaha ne ba salatu shuruq ba, don salatu duha sallan walaha tana farawa ne bayan fitowar rana kaman da minti 15 zuwa 20 har zuwa kaman saura azhar da minti 15 zuwa 20, duk wannan lokacin aka yi salatu duha sallan ta yi. So in an yi ta a farkon lokaci sunanta salatu shuruq. Shuruq din nan daga al-mashriq ne, mashriq shine mai mafita rana. So kula ga wannan an ce sallan fitowar rana, ashe bayan ranar ta fito ake yin ta a farkon lokaci. Tana da kuma falala shine karin bayani a kanta. Akwai hadisi na Imam at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta cikin sahih na Tirmidhi. Hadisi ne a Tirmidhi na 586, hadisin Anas bin Malik radiyallahu an, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi na cewa man sallal ghada fi jama'atin thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu ash-shams thumma salla rak'atayn ka ajri hajjatin wa umra tamma tamma tamma. Wannan hadisi iya da ƙarfi da falala mu ji shi. Anas bin Malik Allah ya kara masa yadda ya ce manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce a hadisin Tirmizi na nawa 586, har kun manta ma kenan ku. Babbar magana. Ya ce a wannan hadisi wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah tabbatar da ingancinsa, manzon Allah ya ce duk wanda ya sallaci sallan asuba a jam'i sai ya zauna yana ambaton Allah har rana ta fito sai tashi yana fila raka'a biyu, Allah yana ba shi ladan kwatankwacin aikin hajji da umura, cikakken lada cikakken lada cikakken lada.
a riwaya da tafi inganci ya ce cikakken ladan umura, cikakken ladan umura, cikakken ladan umura. Don Allah wani lada kake nema da ya wuce ladan umura a kuma zama ɗaya da kai? Yasa mu dage mu rika yin wannan ibada. Akwai nafilfili guda uku, jama'a ina mana wasiya don Allah, duk kacaniyar da muka shiga na duniya kar mu kuskura su kubuce mana a wuni. Dan uwa ina maka wasiya, yar uwa ina miki wasiya, duk kacaniyar da muke ciki a duniya in dai muna iya cin abinci muna iya shan abun sha, don Allah kar mu basu guda uku. Kaga na farko sallan witri, inda hali a hada da shafa'i ayi raka'a uku, in ya gagara ko ita raka'a ɗayan ayi gabanin alfijir ya keto. Na biyu raka'atayil fajr, gabanin sallan asuba raka'a biyun nan da za a yi fatiha da kul ya ayyuhal kafirun, ta biyu fatiha da kul huwa. Na uku ita ce sallan walaha, ba sallan tsofi ba ne, hatta matasa suna yin ta. Waɗannan ababe uku yan uwa ina mana wasiya, duk kacaniyar duniya kar ka rabu da su, insha Allah za ka ga alherin duniya da lahira. Wallahu ta'ala alam. sai malamin tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum, Allah ya shiga iyayen malam da alaramma da al'umma musulmi baki daya. Amin ya hayyu ya qayyum. ce malam na taɓa zuwa har gobe Allah bai kaddara Ramadan ba, amma kan ban da wadin da ya fi son ka a duniya. I love you malam. Ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani la. Allah da kake so na don shi ina roƙon ya so ka, kuma ina maka wasiya da cewa son bayin Allah da suka fi ni nagarta yafi so na. Son bayin Allah da suka fi ni nagarta yafi me? Yafi so na. Allah ya baka ikon son bayin Allah da suka fi ni nagarta da yawa. Ni ma kuma Allah ya sa ni a cikin bayin da kake ƙara so din ba dare ba rana. Ni ma ina ƙaunar ka don Allah, kuma Allah da kake ƙaunata don shi ina roƙon ya ƙaunace ka. Yace tambaya ta akan shigar yara masallaci, wato yin sallah ya halatta saboda suna kusawa inda manya suke sayuwa. Dan haka nake roƙon malam ya mana bayani. Allah ya saka da aljanna daga Gazali Muhammad. Shigan yara ƙanana masallaci abu ne mai kyau. Akwai fatawa ta fadilatu Sheikh Muhammad bin Ibrahim, asali shi ma yana cikin zuriyar alu Sheikh asali. A volume na 4 namba na 321 da 322 ya ce abu ne mai asali shigan yara masallaci, kuma abu ne mai kyau ma a kwadaitar da su. Mafiya yawa hadisan da ake karantarwa na ku nisantar da yara daga masallatai gaskiya hadisai ne da basu inganta ba. Abin da ya tabbata shine yara ana kwadaitar da su zuwa masallaci don bautan Allah koya ake, wanda bai koya ba zai iya yi ba. So koya musu yin sallah, damuwa da sallah, zaman masallaci al'amari ne mai kyau. In akwai abin da ya taimake mu muna yara muka damu da karatun Qur'ani da karatun addini shine matsa mana da iyayenmu suke muna zaman masallaci. Akwai lokacin da a masallacin ba mu muke kwana, gida ma ba ma kwana a gida, isha zuwa asuba a masallaci muke. Kuma duk wanda ya haddace Qur'ani yana da matukar wahala a duniya baka samu yayi kwanan masallaci ba. Haran ba kai ko baka yi ba? Haran ma yace yayi rufai kai ko baka yi ba? Malam Ibrahim kai ko baka yi ba? Haran mu akwai wanda bai yi ba? Wato wata ka'ida ce in dai mutum alaramma ne na gaskiya to yayi kwanan masallaci. Kuma sai ka wayi gari masallacin nan ne gidanka. Kuma akan taburma irin ta da ake ta kaba ma ta shata ka anan ka zama kaman kanuri haka zaka wudo ko bai rabe a yafe mini yan uwa kanurai ta da yarba ai hakuri anan guro ga wani kanuri clever sle inda asham askara alaro amin ya rabbi amin insha Allah. So kula ga wannan kwanan masallaci yara su saba zuwa yana da muhimmanci. Kuma Sheikh Muhammad Ibrahim rahimahullah ya ce daga cikin dalilai na cewa suna iya zuwa masallaci ya kafa hujja da hadisi na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, wanda manzon Allah tsira da aminci tabbata ga yake cewa inni la uridu italata salah fa asma buka as-sabi. Hadisin yana Bukhari hadisi na 710 cewa ni ina shiga sallah inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina niyyar na tsawaita sallah amma sai na ji kukan yaro a cikin sahu, sai in ce to me yiwa mamarsa na tare da shi, kaga wannan yaron ma karami ne da ake goyensa, sai in yi zaton mamarsa na tare da shi, ya ce sai na takaita tsawon sallan sabanin manufata ta tsawaitawa don na san in na tsawaita uwar za ta cutu saboda kukan yaronta. Kaga wanda ke bayyana kenan hatta fiye halitta ai bai ce kar ku kara zuwa da yara ba, har ma takaita tsawaita sallah yake don me, don iyayen da ke tare da yaran kada hankalinsu ya rabu gida biyu ko su damu. Ya ce wannan hujja ce kai tsaye na cewa zuwa da yara masallaci iya da kyau, da haka iyaye mu dage da koyawa yaran mu zuwa sallah.
yaron da bai kai shekara 7 ba a kwadaitar da shi zo zan je masallaci zaka je wanda ya sallah Allah zai bashi aljanna kuma aljanna akwai kaza da kaza sai ka gaya masa sai ya bi ka in ya kai shekara 7 kuma a umurce shi. So koya wa yara zuwa masallaci yana ba su tarbiyya mai kyau kuma yana sa in sun girma su ci gaba da yi. Mafiya yawan masu dacin masallaci da zuwa ibada tun suna yara suka koya, wanda bai koya yana yaro ba ko ya girma sai dai ta sallan falo. Wallahu ta'ala alam. Sai malam mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum malam ya ibada, Allah ya kara wa malam lafiya, Allah ya cikin iyaye. Amin ya hayyu ya qayyum. Please, I would want to know that the Islamic view on vaping and what is the stand of someone. Islamic view on vaping. Oh, vaping. Okay. And what is the stand of someone that does it in Ramadan? And how can one help a partner that does it? According to the Lajnatu Da'ima Lil Buhuth Al-Ilmiya, that is the permanent committee for fatwa in the Kingdom of Saudi Arabia, in their compilation of their verdicts, volume number 26, page number 350, 50, 51, and 52, they answered questions related to vaping. Vaping is an electronic cigarette. It's an electronic one. Electronic shisha. It is more of an electronic shisha. It is highly intoxicant and it contains ingredients that are not permissible to be consumed Islamically. And because of that, they said it is not permissible for a Muslim to consume it. Because the general rule in Islam, anything that is beneficial to humanity, you will discover that it is permissible. And whatever is harmful to you or to your neighbors or to your family members or to your health condition, you will discover that it is prohibited. That is the general rule in Islam. وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثِ. They even mentioned this verse in their fatwa, Surah Al-A'rab, verse 157. Whatever is beneficial, you will discover it is permissible. And whatever is harmful to your health condition, it is not permissible. By implication, it is prohibited. So bathing, it is an electronic shisha. And if you look at the substance and the ingredients contained therein, there is a certain percentage of tobacco, nicotine, among others. And most of them are very toxic. And it is because of this, it is not permissible. And in the same volume, they clearly stated that consuming it in Ramadan or while observing fasting, it invalidates the fasting. By implication, whoever consumes it while observing fasting, that fasting has been invalidated. And that is the position, and it is harmful to your health condition. And it is necessary for us to make adjustment and avoid whatever we know is harmful to our health condition. And indeed, Allah is the all-knowing. Ni almajiri ne, ban taba zuwa da ce maka ni shek bane, ni almajiri ne. Ku banni a matsayina na almajiri, insha Allah. Menene hukuncin wanda ya sa wata iya a sallar Juma'a, raka'a biyu zai kawo ya cika hukumar kawo da zai yi. Sai tambaya ta karshe ki malam me ya halascin fadin sallallahu alaihi wasallam yayin da ake karatu a cikin sallah, shi mutum zai faɗi haka? Jazakallahu khairan, Allah ya sa malam kana kwakwalwar da nake za a mai tafsirin ba. Baɗi dai. Imamun Nawawi rahmatullahi alai cikin al-majmu' volume na 8 namba na 558 ya amsa wannan tambaya akan sallan juma'a cewa wanda ya samu tahiya ya samu raka'a biyu zai yi ko hudu zai yi, ya ce fahimtarsa da kuma fahimtar shafi'iyya da fahimtar malikiyya da kuma abin da yake ga shine daidai, wanda ya samu tahiya raka'a hudu zai yi ba raka'a biyu zai yi ba. Babban dalilinsa na ɗaukan wannan dalili ya ce shine hadisi na manzon Allah
sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yake faɗa hadisi Muslim cewa man adraka raka'atan min as-sala faqad adraka as-salata, hadisi na 580 a Bukhari ya kawo shi a 580, Muslim ba ya kawo shi, cewa duk wanda ya riski raka'a daga cikin sallah ya riski sallah. To riskan raka'a daga ruku'i ne, in ka samu liman bai dago a ruku'i ba to ka riski wannan raka'a. So duk sallar da ka samu ruku'i to shine ka samu complete sallan jam'i. Amma in dai liman ya dago a ruku'i za ka bi shi ka cika, amma a magana mafi inganci ka samu falalan zuwa masallaci da falalan koyi da liman, amma baka samu cikakken ladan sallan jam'i ba. So tun da ku ana riskan sallah daga ruku'in karshe ne, wanda bai samu ruku'in karshe a juma'a bai ce magana mafi inganci raka'a 4 zai yi ba raka'a 2 zai yi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Magana akan sallah in an kira sunan fiyen halitta, magana mafi inganci rashin bayyana shi a sallan farilla shi yafi. Sheikh bin Baz rahimahullah ya amsa wannan a cikin majmu'un fatawa volume na 4 namba na 212, ita ma mun taba amsa ta a baya. Amma idan kuma a sallan farilla ne ba a bayyana wannan, sai dai mutum ya yi a cikin zuciyarsa. Amma a sallan nafila yana halatta ai kamar sallan tahajjud ana karanta Qur'ani, an zo Muhammadur Rasulullah. Wani sura kenan? A'a. Ai Fati. Suratul Fatih dai kuma mana. Suratul Fatih ayar karshe, aya ta nawa kenan? 29. Aya ta 29. Ya za ku ce kuma suratul Muhammad? Akwai sunansa a suratul Muhammad, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, anan ne kawai sunan yayi appearing a suratul Muhammad, amma wannan na fatihi na gira. Wallahu ta'ala a'lam. Aramma sai mu fara tafsirin ko mun dauki rabin lokaci, kuma tafsirin ma dan mu samu gaba tsaya yau za mu dan yi gudu aramma ko sai ka duk yadda zaka yi ka tura ni ka hargitsa ni, to bismillah kawai insha Allah, amma kar a cire burki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. بسم الله. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا، أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا، وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. duk da kai aran ne ya ishe ka haka, duk da kai aran ne. An yi wani bawan Allah da ke da ɗan rashin lafiya na hankali, in kana cin abinci sai zo ya zauna a gefe yana kallon ka, in kai loma dai sai ce abincinka ne ci kayanka, Allah ne ya baka, kudinka ne ci kayanka, wallahi abincinka ne ci kayanka, in ka kara sai ce naka ne ci kayanka. Idan ya zama ka kusa karar da saura loma 3-4 baka masa tayi ba baka bashi ba, sai cafa kwanan sai ce ko naka ne ya ishe ka haka. To a nan aran ne ma bari in cafa, ko kai aran ne ya isa haka. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kai imani, la yahillu lakum, baya halatta gare ku an tarithun nisaa karha, da ku gaji mata a raba su a gado a tilas. Wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, kar ku rika tilasta su don ku tafi da sashin abin da kuka ba su in kun aure su. Illa ayyatina bi fahishatin mubayyina, sai dai in sun zo da alfasha bayyananniya. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku rika rayuwa da iyalanku da kyautatawa. Fa in karihtumuhunna, idan kun yi wani hali tare da su, fa'asa, sunna ce ta Allah, tilas ne an takarahu shi'an da kuka ki wani abun,
wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, wallahi Allah zai sanya alheri mai yawa a cikin wannan abin da kuka kin. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani. Dalilin saukan wannan aya, in ji sahabi Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu an, shine cewa akwai wata al'ada da ake yi a jahiliya, shine idan mutum ya rasu iyalinsa za a raba ta a cikin kayan gado ne. Wannan mu kiyaye, musulunci ne fara 'yanta iyaye mata da aka cire mace ba a raba ta a gadon mai gida idan ya rasu. Gabanin musulunci mace ana raba ta a gado ne. Addini ya zo ya hana a raba ta a gadon, kuma ya ce ita ma a bata gadon. Tana ya ta ci gado, tana mata ta ci gado, tana uwa ta ci gado, tana kaka idan uwa bata nan ta ci gado, tana jika idan babu 'ya'ya ta ci gado. Amma gabanin musulunci su ma kayan gado ne. In mutum ya rasu aka hada dukiyarsa, ga gidajensa kaza, ga gonakinsa, ga dawakansa, sai a ce mata nawa ya bari, ya bar mata 7 ko 8, sai a kawo su sai ma sai hada a gado. Yakan sa a raba a gado sai a ɗauki ɗanta da ta haifa, in ji Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, kamar yadda Ibn al-Jawziyya ka cikin Zadul Masrifi tafsir al-Qur'an ya ce in aka raba gadon sai a ba wa ɗanta gadon a wani hali kuma sai ta fada gadon wani ɗan uwansa na jini, shi mijin sai ya zama shi ya mallake ta. Jama'a don Allah, akwai addinin da ya yanta ɗan adam kamar yadda musulunci ya yanta mace kuwa? Gabanin zuwa musulunci, da ancient Greek civilization da ancient Roman civilization, mata ba a ba su gado, a wani hali ma raba su ma ake a gadon. Zuwan addini ne ya yanta su daga a raba su, kuma ya ce su ma a ba su. Sai ka rasu ba ka daɗa, sai a ba wa matarka duk abin da ka mallaka 1/4 nawa, 1/4. In ka bar miliyan 100 tana da miliyan 25 ita kada iyalinka. Amma da fa ita ma kayan gado ne, raba ake. So a da idan ya rasu, ko a ba wa ɗanta, ko kuma sai a zauna sai a ce to wa yake son wancan matarsa, sai wane ya ce yana so, to sai a karbi kudin wanda ya ce yana so, ba sai an shawarce ta ba, sai a ce to ɗauke ta ka je da ita. Shi kuma wanda ya biya din ya saye ta kenan a kayan gado, shi kuma sai ya je ta mu'amalan aure da ita. Shine Allah ya saukar da wannan aya, ya ce kar ku kuskura ku yi wannan. Suna ba da wani ɗabi'a, idan manema suka yi yawa sai a ce to za a yi kacici, sai a sa ta daga nesa, sai a ce a baku kaman zani haka ko mayafi, sai a ɗaura dutse a jiki, sai a ce ku jefa, duk wanda ya jefa ya zama zanin ya same ta ya lullube ta, to tasa ne, sai ya zama shi za a sayarwa ita. So duk wanda ya jefa ya dace shi zai ɗauke ta. Sai addini ya zo ya hana wannan. To akan wannan ne Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Duk inda Allah ya kira mu da wannan suna na imani, yana so ya gaya mana sako ne mai muhimmanci da ake so mu rike shi hannu biyu. In kana da sunaye da yawa da titles da yawa, wanda ya zo shi ya kira ka da title din, iya nufin cewa watakila abin da yake nema yana da alaka da wannan title din. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, abin da zai faɗa masu imani ne za su bi wannan umarnin. Na kira dan uwana da ya zo Dr. Aliyu, in na juya na ce provost, to me iya yiwa abin da ya sa na faɗi wannan zan masa magana akan makarantarsa ne. Amma in personal discussion ne sai na kira sunan da muke faɗa, ina kiransa da babana ne. Duk mai wannan sunan babana nake gaya masa. So shi ma haka nake faɗa babana. So in ka ji na ce babana, to personal discussion ne, ba wani abu ne da ya shafi office ba. Amma in zan yi magana da shi kan makaranta zan ce provost. To da Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu, iya nufin wannan imanin da muka mallaka, to za a ba mu umarnin da zai sa mu yi biyayya don wannan imanin. Shine la yahillu lakum. Idan Qur'ani ya ce la yahillu lakum, ɗaya ne da ya ce Allah ya haramta muku kaza. La yahillu lakum bai halatta ba, kora halasci iya nufin haramci ne a ka'ida na shari'a. Amma sai zama akwai iya magana a Qur'ani. Iya magana a Qur'ani. Wani ya kawo labari sai ka ce a labarin nan ba gaskiya bane. By implication kana nufin labarin ƙarya ne. Amma baka ce masa shi yayi ƙarya ba, sai ka ce labarin nan ba gaskiya bane. Kaga ka zaɓi kalma ce ta mai ta mutuntawa. Tunda masu imani aka kira, dalilin imanin sai Allah ya karrama mu. Bai ce haramun ne kaza ba, sai ya ce la yahillu lakum, bai halatta ku aikata ba. Amma ma'anarsa haramun ne. Shi yasa in kana magana da mutum mai mutunci, to sai ka aiki da kalmomi na me na mutunci.
shi yasa duk mai karantar da addini ya zama ya iya zaben kalmomin da ake wa'azi da su. Hawa kan kujerar karantarwa ko mimbarin juma'a gado ne na sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya mai da kai magajin annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. So ko da kai kana ga ka iya dan duniyanci sai ka ajiye a gefe, albarkacin wanda ka ci gadon sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ka rika mutunta kujerar, ya zama kalmomin bakinka kalmomi ne na mutunci da sanin ya kamata. Musamman idan aka zo magana da ta shafi mata ko mu'amala da mata, kada malami ya mai da kalmominsa na dan duniya. Ya rika aiki da kalmomi na mutunci. Karka waye gari kana wa'azi a rika fargaban kar mu kunna kaset din nan yara suna wurin, to magana ta lalace, zama ana jin tsoro saboda me zaka fantsama wani abun da bai dace yara su ji ba. Ka rika aiki da kalmomin da babba da yaro, namiji da mace za iya zama waje ɗaya a ji wa'azin ba tare da an ji wani abu na kunya ba. Shi yasa zaben kalmomi na mutunci shine harkar mai wa'azi. Ko da wani dan duniya ya maka duniyanci da tashanci, kar ka zo masallaci kai ma kai tashanci. Wannan kujerar da kake kai aikin annabi kake kai, magajin annabi ne. Idan shi magajin wani iblis ne, to kai magajin annabi ne. Sai ka gane girman kujerar da kake kai, sai ka yi magana ta addini da mutunci, ba magana ta dan duniya ba. Mafhum? Don haka la yahillu lakum, baya halatta an tarithu nisa a karha, da ku gaji mata a tilas. Dan me dalili? A wancan lokacin ba a ma shawartar mace, kawai raba gado za a yi ta sai a ba wanda yake so, ba sai ta amince ba. In akwai mutum biyu ko uku da ke bukata, ba a shawartar ta, sai ka duba waye highest bidder, wanda ya kawo canji da yawa ya zo da nauyi, to sai ka bashi. Sai Allah ya hana wannan, kuma Allah ta'ala ya ma ba su yanci na cewa su ma yanzu suna da yancin da za a mutunta su. Aran ma za ka yi ba mu koda misalin aya ɗaya Qur'ani. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Jazakumullahu khaira. Misalai guda biyu, na farkon da ya shafi munasaba anan, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja, ya zama suratul baqara kenan ko aya ta 228. Allah ta'ala ya ce walahunna, iyaye mata suna da misalin irin haƙƙin da ke kansu, to su ma suna da haƙƙoƙi akan mazansu. Addini ne zo ba mace dama da take da haƙƙi yanzu, bayan tana da haƙƙin aure, haƙƙin sadaki, haƙƙin gado idan ana zaman aure. Yadda kai kake da haƙƙoƙi akan mace na biyayya gare ka cin abin da bai saba Allah ba, ita ma tana da haƙƙoƙi a kanka. Dole ka bata sadaki ka aure ta, dole ka bata kayan ɗaki, dole ka ciyar da ita, dole ka ilmantar da ita, dole ka bata wajen zama. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum, kamar yadda yake cikin suratul talaq aya ta 6. Duk waɗannan haƙƙoƙin yanzu Allah ta'ala ya ce nata ne a kanka. Don me? Don a nuna ita mace tana da daraja da kamala da matsayi a cikin addinin musulunci. Allah ya ce wala ta'dhuluhunna litathabu bi ba'd ma ataytumuhunna, kar kuma ku rika tilastawa cewa za ku kwace sashin abin da kuka ba su. Shine wannan ana magana idan rabuwan aure ya zo, kada ka yi mace kyauta, kuna zaune lafiya, ka saya mata kaya na sa sai ka ce zan kwace, akwati kaza zan kwace, kaza zan kwace. A ka'idar musulunci ko da rabuwa za a yi, ana rabuwa da mutunci ne. Idan bukata ya kama za a yi shika, kar ka walakantar da mace. Idan hul'i za a yi, hul'i kuma shine a halin da ita ta nemi ku rabu, kuma sai zama kai kana da kunci, ba za ka iya yin aure ba, bata dawo da wani abu ba, sai ta ce na amince, abin da ka kashe na aure zan mayar maka sai mu rabu, shine hul'i. Ita ta nemi a rabu, to ko a nan a magana mafi inganci malamai suka ce bai halatta ka karbi more than abin da ka bata ba. Baya halatta ka karbi fiye da abin, ka ce aurenki na kashe 500,000, tunda hul'i za a yi sai kin bada miliyan 5 bai yi ba. Sai dai ka tsaya cikin abin da zaka bukata, cikin iya abin da ka kashe. Kuma a nan ma in zaka yi ba za ka bukaci duka ba, saboda keɓantuwa da kai da ita. Kun kwana gida ɗaya ƙarƙashin ikonka, mai iya yiwa akwai mu'amalar da kuka yi wanda gabanin aure bata halatta ba, to wannan kuma sai ka yi sa ka sassauto da bukatuwanka a cikin abin da ka bayar. Ka kashe miliyan 1 tun da kin matsa ba kina kike ba, zaman ne ba kya so, kina da wani uzuri, kuma na fahimce ki a cikin miliyan 1 nan in ba za ki takura ba sai a dawo da rabin sa 500,000. To wannan yayi. Mafhum? Tayyib. Shi yasa Allah ya ce illa ayyatina bi fahishatin mubayyina, sai dai in sun zo da alfasha bayyananniya. Alfasha bayyananniya ta ce ai kudi a rabu, kuma kai kana zarginta da mu'amala da mazan da bai halatta ba koma bayan ka.
ko kana zarginta da faɗan kalmomi irin na batsa ko wani kalmomi na zagi, saboda addini ba a son zama da mace mai ashar, saboda duk abin da take ƴaƴanka za su yi koyi da wannan. Shi yasa Ibn Abbas ke cewa matar da ya zama kulmar bakinta kalmomi ne irin na 'yan tasha, ba ina nufin mai aiki a tasha ba fa, wanda asalin ɗabi'ar tashanci ne, ya ce karka zauna da ita, zama da ita zai sa 'ya'yanka su rika aiki da irin wannan kalmomi. Babu kalmomin da yaro yake koyi da su kamar kalmomin iyayensa. Hatsari ne yaron ka zama ran da ya fara aiki da gaba ta hannu ya fara haka dankwalo, malamai suka ce bala'i ya auku. Ran da ya fara magana bai fara da bismillah ba sai fara da zagi, maimakon iyaye hankalinsu ya tashi sai su ce bada alwaladu ya takallam, ana murna yaro ya fara magana, amma su manta hatsarin da zagi ya fara. To idan suka zo da alfasha bayyananniya, to anan shari'a ta ce ya halatta ka karbi duk abin da ka bar in za a yi hul'i, don ɗabi'unsu munin yayi yawa. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su da kyautatawa. Fa in karihtumuhunna, idan kuka ki wani hali tare da su, fa asa yana iya yiwa an takrahu shay'an, ku ki wani abu, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, kuma daga baya sai Allah ya sanya alkhairi mai yawa a cikin sa. Duk ɗabi'ar mace da ka gani kwaya ɗaya kaki, wallahi idan tana da alkhairai da yawa sai zama ko tana da yawan fushi ko kuma tana da ɗan zargi daga lokaci zuwa lokaci. Shine irin ɗabi'un mata, da ba kake magana, da ba kake chatting, waye turo kaza, ko kuma kawai wata ran sai kaga ko rabu lafiya ka je sallah kara sai ka zama tatsumi, ka ba su uzuri. Wasu matan suna da matsalan aljanu, ba a cikin hayyacinta take ba, ka ba ta uzuri. A ka'ida shine duk duniya in dai ba aljanna aka je ba, ka gane cewa babu wata mace da ba ta da wani abu na kasawa nata, kamar yadda kai ma wallahi kana da kasawa naka. Yan adam muke ba mala'iku muke ba. To zaman nan shine zo mu zauna zo mu saba, shine kai ka jure wajen kasawanta kana gyara mata, ita ta jure da kasawarka. Duk ɗan adam iya da kasawa irin nasa, kai ma nata kake gani, kai ma fa wani bangaren dangerous ne, amma ba namiji bai cika sani ba. Duk yadda aka yi da shi, an fito ta nan sai kauce, in an fito ta nan shi ma sai kauce fito ta can wurin. So ya dace shari'a ta ce in ka ki wani hali, wallahi mai iya yiwa ne. Fa'asa, kalman asa tana zuwa biyu ne, ko littahaqiq ko liraja. Littahaqiq shine tabbas, ko kuma raja ana fata. A nan magana mafi inganci malaman Qur'ani suka ce yana nufin wajibi ne. In kai haƙuri da halinta guda ɗaya mai muni, saboda tana da guda 20 na nagarta, to wallahi dalilin haƙuri akan mai munin nan Allah zai baku alherin da baka zato a cikin zaman auren. Ibn Abbas ya ce shine Allah sai baku wasu ƴaƴa na kwarai da duniya za ta amfana da su dalilin kai haƙuri akan halinta. Shi yasa duk iyayenmu maza da mata haƙuri suka yi da juna har aka same mu. Inda ba su yi juna ba su yi haƙuri ba da ba za a same mu ba. Kuma irin dama rayuwar kunci a haɗa mata 3 ko 4 a gida ɗaya, wani gidan ma wa matansa 4, kaninsa 2, kaninsu ma mata 4, amma duk gidan banɗaki da ake tarayya da shi. Kicin kwaya ɗaya ne, haka iyayen za su zauna, kuma wallahi baka taba jin wani abu sai me, sai haƙuri da juna. Wani lokacin ma baka iya gane mamarka sai ka girma kake gane ta, saboda me, saboda ɗakin da ba nata ba nan ne kake ɓuya za a dake ka, ita tana bin ka, ita kuma yar uwarta tana kare ka, ba haka ake zaman ba. To a yi haƙuri yadda iyayenmu suka yi. Aure ɗan haƙuri ne, in kai haƙuri da halin mace ta yi da naka, alheri zai fito a ciki. Yanzu wannan bawan Allah aran ma product ɗin haƙurin iyaye ne. Duk wani babban mutum haƙuri aka yi aka samar da shi, to wannan haƙurin yana haifar da alkhairi da yawa. To kalmar fa'asa ɗin nan wajibi ne, in an yi haƙuri za a ga alheri, wajibi ne. Arama za ka nemi mana kalmar asa a ƙur'ani da ke nuna wannan? فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم. masu wannan siffofin wajibi ne Allah ta'ala gare shi zai musu afuwa. Wani Allah yana magana da suka fita gwagwarmaya kenan a suratun nisa ko karshen aya ta 99. So kaga anan fa'ula'ika asallahu an ya'fuwa anhum, kalmar asa malaman Qur'ani suka ce Allah alƙawari ya zai musu afuwa. Dan me? Dan sun cika sharuɗan a musu afuwa. So haƙuri da kasawan mijinki dalilin sa Allah zai baku alkhairi da yawa. Haƙuri da kasawan iyalanka dalilin wannan haƙuri alheri da yawa zai fito. Ibn Abbas ya ce alkhairan ba za su irgu ba, amma na farko za a samu wasu ƴaƴan da za su amfanar da duniya dalilin wannan haƙurin. Allah ta'ala ya yi albarkaci ƴaƴanmu gaba ɗaya. Na'am.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا الله يقول وإن أردتم استبدال زوج makana zaujin, idan kun ɗaura niyyar kana da mace ɗaya kai mai ƙaramin ƙarfi ne, saɓani ya yi yawa har kun kai matakin da kai da ita kun yi ittifaki kun yadda cewa mu haƙura da juna shi ya fi alkhairi, kuma babu wani tozarci, kawai dukka kun amince, sai ka shirya oke to tun da haka ne mu haƙura, Allah ya baki mijin da ya fi ni Allah ya bani iyalin da ya fi ki, kar a yi wa juna mummunan addu'a. Allah ya ce idan kun ɗaura niyyar canja mace da mace za ku rabu da juna, wa ataitum ihdahunna qintaran, kuma a lokacin kun ba wa mace abin da ya kai qintar ya kai ukiya 1200. wannan kuɗi ne mai yawa. Ibnu Abbas Allah ya kara masa yadda ce qintar yana iya daukan a ainihin farke a feda saniya katuwa fatanta nan a cika ta da zinare, da masu karfi da kyar suke dauka a zinaren. wannan shi Allah ya ce misalin abin da kuka bata, kamar ka ce kun yi aure dalilin aurenta ka kashe biliyan 5, abin da ka bata na sayan kayanta, gina gida, gina kaza da kaza. Kasashen da ke da arziki suna da wannan. In ka je Saudi Arabia, ka je UAE, ka je Qatar, ka je Bahrain, ka je Kuwait, wani kudin da ake kashe a aure yayi yawa. Amma Allah ya ce in kasar ku na da arziki za ku kyautata, to duk wannan ba matsala bane. Amma kar ya zama wannan kashe kudin kuma a wurin sabon Allah za a yi. Sai dai a wajen walima, wajen sai a mata kayan sawa, gida mai kyau, kayan ɗaki masu kyau, kuka ba da ƙintsari kuɗi mai yawa kuka kashe. Allah ya ce fala ta'khudhu minhu shay'a, kar ku karɓi wani abu a cikinsa. Ƙintsar kuɗi ne, shi yasa yanzu ƙasar Albania da yake asali da ban musulunci ya shige ta, har a yau suna da kuɗi sunansa ƙintsar sunan kuɗinsu. Sai Allah ta'ala ya ce to in kun ba su matukar ko rabu ne willingly sake ta kai, ba wani abu ba, kuma kai mai arziki ne, kar ka je kana cewa kayan ma da ba dinka ba akwati kaza zan kwace, ai turmi 40 nayi da man 10 kika dinka to 10 na bar miki 30 a bar mini kaza ma sai an bar mini. Kar ka zama mutum karami, musamman iyali da aka samu haihuwa da ita, to ya dace ka nuna kara, saboda an haihu da mace ko an rabu ba a gama rabuwan ba, shi ne hatsarin dalilin yayin da ke tsakani, ko an rabu ba a gama rabuwa ba, saboda akwai haihuwa tsakani. To sai mutum ya kai zuciya nesa, ko matar ta so ta tozarta ka, kai karka yadda, namiji ne, sai ka yi haƙuri, kuma ai Allah ne. In ka yi haƙurinka ba zai faɗi kasa banza ba. Allah ya ce to in kun kyautata musu, rabuwa ta zo ta faru, in kuna da rufin asiri, ba ku da kuncin rayuwa, kar ku bi bita da kulli kana kwace ka fi karfin wannan abu. A ta'khudunahu buhtanan, zaka karbi abu ne a bangaren kaman kazafi wa isman da zunubi mubina wanda yake bayyananne, ai babu wani ribar karbansa. Ai shi sa daman Allah ta'ala ya ce wa atun nisaa sadaqatihinna nihila, aya ta 4 a nisa'i, ku ba su sadakin nihila din nan da excitement, wato ka ba da sadaki kana cikin farin ciki. So matukar kun yi zaman auren kun samu jin daɗi da juna, to in ka fi karfin abu kada ka zama karamin mutum. Babu damuwa mai gida, to tunda za a rabu wannan kayan ban dinka ba, kuma ni na nemi kaza da kaza, sai ka rike a ba bukata wannan na fi karfin sa aje, insha Allah ki rike babu komai, Allah zai ban wanda zan yi wa wata nan ga, babu damuwa. Shi mutum in an yi zaman aure kar mu zama kananan mutane, kai ta bin tadbita da kulli, a sarka ma kaza sai kin bani, ai kaza ma, ai on this ma da baki yake da so sai an kame zaka yi da su. al'amarin da ka fi karfinsa kawai ka wuce, Allah zai kawo wani. A shirme ma kana asaran kuɗi. Na'am. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. وكيف wannan kaifa litta'ajjub ne, wa kaifa ta'khudhunahu, ta yaya kuke karban wani abu a gare su, wa qad afda ba'dukum ila ba'd, bayan sashin ku ya ji daɗi da sashi, bayan wani ɓangaren ku ya samu keɓantuwa na sirri da wani sashi. Wato Allah ya ce dalilin keɓantuwa da kai da iyalinka, kuka shiga gida ɗaya, mai iya kuka kwana a ɗaki ɗaya da ita, wannan kwanan baya halatta ba dalilin aure ba. So ko anan aka tsaya, ka riga ka ci ribar auren, ita ma ta ci ribar auren, an riga an yi auren.
don in ba auren aka yi bai da za a yi baban ta ya bari a ɗauko ta a mota a kawo ka gidanka a bata da kwana ba zai yi ba. Auren ne yasa aka yi wannan. Shi Allah ya ce to in har kun yi wannan da su me dalili? Wato wa qad afda ba'dukum ila ba'din kenan. Wato sashin ku ya keɓanta da sashi, keɓantu wanda babu wani wanda ya san me ya faru na yaƙini. So duk auren da aka samu wannan keɓantuwa malamai suka ce a ka'idan auren an ci sadakin auren. In dai an samu keɓantuwan da in babu aure bai halatta ba to wannan sadakin auren a magana mafi inganci an ci sadakin keɓantuwan kadai, saboda keɓantuwan nan privacy ne. Privacy din nan in ba auren baya halatta. Mun taba zuwa wani aure da aka daura, muna yara ƙanana, wani mai daura auren yayi wata addu'a, wani irin manyan malamai na tsangaya ne, Allah ya ji kansa, ina ganin sa a fiska ta yanzu haka muna ƙanana, ana ta addu'a auren amin amin, don dan za a yi ta addu'a ne. A cikin addu'a sai ta maimaita wata addu'a, ya Allah ta'ala Allah ka tona asirin ma'auratan nan, sai aka yi amin. Wallahi ban gane me ake nufi ba, wai Allah ya tona asirin su. Ai ka'ida in ka ji Allah ya tona asiri ai ba abu ne mai kyau ba. Abin da yake nufi, abin da yake na sirri Allah ya sa ya fito kowa ya gani. Me yake nufi da wannan? Allah ya bada zuriya ba. Yace Allah ka tona asirin ma'aurata, kuma Allah ta'ala ka albarkaci abin da zaka ba su. Haka ya faɗa. Ina karami ban fahimci Allah ya tona asirin ba, saboda mu Allah ya taimake mu zamanin mu babu internet. Zaka kai shekara 15-18 a takardu ake karatu. In ma aka zo wajen abin da ya shafi wannan malaman mu na fikihu na zaure suna da kunya, sai a dunkula maka abun, sai a baka shi haka upside down, sai a ce haka zaka haddace, sai a wuce. Wai ba a so a baka bayanin abin da baka kai ka sani ba. Yau mun shiga bala'i, yaro dan shekara 10 iya rike da tab ya san komai, amma da haka suke ba mu fasaran a duk kulkule. Ba wata kalma da za a baka ita dan baka kai ba. Shi yasa Allah ya ce wa qad afdha ba'dukum ila ba'din, ko sashin ku ya amfana ga sashi. Shi yasa private rayuwa ta aure kuma yana da kyau mu kiyaye wani darasi, ana boye ta. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi a hadisin Muslim yace inna min asharrin nas manzilatan yawmal qiyama rajulun yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yunshiru sirraha. Hadisin nan yana Muslim, hadisi na 1337. Manzon Allah yake cewa mafi sharrin mutane a duniya shine namiji da zai keɓanta da mace su ji daɗi da juna, kuma sai ya fito yana bada labarin me suka yi wa abokanansa, ai jiya yayi kaza, jiya yayi kaza. Annabi ya ce wannan shine mafi sharrin mutane a cikin jama'a. Wannan rayuwa, private rayuwa ta sirri ce. Kada ka zama daƙiƙi kana faɗan an yi kaza sai aka yi kaza. Wallahi akwai mazan da hatta mu'amalan aure suna bayanin yayi suke yi, a kuma temple suna tare. Akwai matan da ke yi abin da ya sha zama na shawara ga kawarki, a dunkule ki bada shawara, lokacin da na samu haihu juna biyu kaza da kaza lokaci kaza sai ki bata a dunkule. Amma wai a hoto ana bayanin komai in details, al'amari ya lalace. Akwai matar da taba turo tambaya tana kuka daga cikin jihohinmu na arewa maso yamma a samin, sun yi aure da miji 'ya'yansu biyu, suna zaune da auren yana rekodin hatta rayuwarsu ta aure. Suka rabu, yanzu ta yi aure kuma yana tura mata a bidiyo cewa zai sake a intanet a game take yi, kuma da shi aka yi abin a aure. Wannan dan Allah bai wuce rayuwar jahiliya muni ba? Bai wuce jahiliya ba wannan? Haka kuma zan aka lalace. Kuma ma in kana da kunya me yasa za a zo a yi wannan maganar a waje? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fa al-haya wal iman qurina jami'an fa idza rufi'a ahaduhuma dhahaba al-akhar. Hadisi ne a cikin al-adabul mufrad, hadisi na 1313. Manzo Allah yake cewa da imani da kunya haka suke hade. Idan zuciya kunya ta gudu to zuciyar babu imani. Duk zuciyar da babu kunya wallahi annabi ya ce babu imani a cikinta. So mu zama masu kunya a rayuwar aure, kunyar iyalanka inda ya dace a ji, inda kuma ya zama na keɓantuwa da shari'a ta ce babu damuwa. Kunyan surakananka, kunyan iyayenka al'amari ne mai muhimmanci. Wannan zamanin da yanzu wai ake ga kunya ma ƙauyanci ne, har wasu iyayen saboda tumasanci wai uba ya zo wajen auren yarsa yana rawa. Allah wadanna kai lalace, Allah wadanna kai lalace. Wallahi wani bidiyo da aka tura wai baba ne auren yarsa, iyayenmu ina suka san wannan rayuwa? A wajen auren yarsa wai ya hau sama wai ana ta rawa da shi, in ka ga yadda yake yi kuma gashi kato. Allah wadanna kai lalace. Wallahi shi yake, amma ni nake ji masa kunya on his behalf. Kunyar ni nake ji masa. Haba wanda ya tashi gaban dattawa ai bai san wannan ba. Iyayenmu ba maza da mata saboda kunyarsu, kana gidan baka ma sai suke kebantuwa da juna ba, baka ma sani ba saboda kunya. Babarka duk yadda ka tashi gabanta baka sai shi ne ba ta sallah ba,
tana cikin halin larura baka isa ka gane yaushe take ajiye sallah ba, baka gane yaushe ne ba ta azumi ba za ta bari ka sani ba, kai ma dan kunyan ka take ji. Amma yau mun shiga zamanin da mace na zuwa Facebook ko X ko Instagram ta ce today I am off, no fasting no prayer, ita she is off. Yar duniya Allah wadannan kai lalace. Wa akhadna minkum mithaqan galiza, kuma Allah yace kun karbi alkawari wanda yake mai kauri. Alkawari mai kauri shine asalin daura auren nan da aka yi, rayuwar auren nan da aka yi alkawari ne wanda yake bayyana rayuwar aure dole mu ɓoye ta. ko ka rabu da mace kar ka kuskura ka fitar da sirrin zamanka da ita, ko hoto ne da ka rike hannunta kada ka fitar da shi waje, saboda yanzu ita ba iyalinka bane, tana gidan wani. Sannan kuma ke ma karki cire sirrinsa. Duk abin da ya shafi rayuwar aure ne nasa ne, namijin yanzu ne, saboda me kowane aure alkawari ne mai girma. Zaki bayani gaba ga Allah, shi ma zai yi bayani gaba ga Allah. So ko da aure ko ba aure, addini ya ce a kiyaye alkawarin baya da aka zauna da junan nan, kar a ci amanan juna. Kar ka wayi gari ya zama za ta yi aure duk inda ka ce kai kar ka aure wancan fa shedaniya ce, wannan ba daidai bane. Ko kuma ke an zo wajen ki tambaya mijin ki zai aure sai kika manta duk alkhairin su a duniya, ai wane kaza ne, saboda wasu matan mugaye ne. In ka tambaye ta inda ta yi zaban aure duk alkhairansa ta manta, kawai abin da ta kiyaye na sharri daya, wataƙila wani sharrin ma zuki ta mala da shi za ta faɗa. To ko da za mu yi shaida akan iyalan da aka yi zaman aure mu yi adalci, kuma mu karkatar da bangaren tausayi da rahama akan bangare na kasa wasu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Idan Allah ya kai rayuwar mu shekara mai zuwa za a tashi akan aya ta 22 wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa. Allah ta'ala ya ji ganyayen mu da malaman mu, kasar mu Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Abubuwan da suka dame mu Allah ta'ala ya magance mana, kuncin rayuwa da ake ciki Allah ya sauwake mana gaba daya. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. ‘Ya'yanmu Allah ka ba mu ikon yi musu tarbiyya mai nagarta. Iyalanmu Allah ka musu albarka. Matanmu Allah ta'ala ka musu albarka. Mazanmu Allah ta'ala duka ka musu albarka. ‘Ya'yanmu Allah ta'ala ka taimake su. Wanda suke neman abokanan zama na kwarai Allah ka ba su. Masu neman aikin yi Allah ta'ala ka ba su mai albarka. Masu neman hanyar karatu Allah ka sauwaka musu. Masu neman sana'ar yi Allah ta'ala ka taimake su akan yin wannan sana'a. Allah ta'ala ka ba su. dukkan abin da muka nema a wurinka Allah ta'ala ka bamu. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwilu bihi alaina masa'ib ad-dunya wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wa la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. a lokacin tafsiri na yi magana akan media, akwai 'yan uwa da suka fara effort na ganin sun samar da murya mai muhimmanci a northern Nigeria, su ne S24 da kuma wasakila ana samun wasu koma bayan su. Wannan S24 muna roƙon Allah ya musu albarka. Yan uwa da suke da dama ko experience ko wadata ko don hanyar zuba hannun jari ne a samu media da za ta rika program da turanci duniya ta amfana, wajibi mu tallafa wa duk waɗanda suka yi yunkuri su fara don abin da aka fara a yi nasara. Jihohinmu na arewa ya dace su yi ƙoƙarin ganin sun shiga ciki ko sun taimaka ko bunƙasa wanda ake da shi ko samar da sabo don ya zama an samu wata murya mai muhimmanci ta harshen turanci ta bangaren da za a zuba shares a cikinta, tare kuma da ƙoƙarin ganin cewa an yi outsourcing ma'aikata kuma an maida ita ta zama independent, wanda za su yi managing su zama expert ne sun yi managing independently. Wannan manufa muna roƙon Allah ta'ala ya fargar da mu ya ba mu ikon cimma wannan buri. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اجعلنا من اتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من اتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من اتقاء هذا الشهر المبارك.
اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل صلاتنا اللهم تقبل إنفاقنا اللهم تقبل سائر عباداتنا اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا اللهم كن معنا ولا تكن علينا اللهم اجعل هذه الحياة حجة لنا لا حجة علينا اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وكل من سبقنا بالإيمان يا أرحم الراحمين اللهم من أرادنا وأراد ديننا بشر فعليك به اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في ولاية بورنو اللهم آمنا في ولاية زنفرة اللهم آمنا في ولاية كاتسينا اللهم آمنا في ولاية كادونا اللهم آمنا في ولاية كانو اللهم آمنا في ولاية نيجا اللهم آمنا في ولاية كوارا اللهم آمنا في ولاية نصراوة اللهم آمنا في ولاية بلاتو اللهم آمنا في ولاية أدماوة اللهم آمنا في ولاية ترابا اللهم آمنا في ولاية جنبي اللهم آمنا في ولاية يوبي اللهم آمنا في ولاية بوشي اللهم آمنا في ولاية كادونا اللهم آمنا في كل ولاية يا أرحم الراحمين اللهم آمنا في كل ولاية يا أرحم الراحمين اللهم آمنا في نيجيريا اللهم آمنا في نيجيريا اللهم آمنا في نيجيريا اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في شمال نيجيريا اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في شمال نيجيريا اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في شمال نيجيريا اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في نيجيريا اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في نيجيريا اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في نيجيريا اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا يا أرحم الراحمين اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا يا أرحم الراحمين اللهم من ولي أمر هذه الأمة فشق عليهم فاشقق عليهم يا أرحم الراحمين اللهم من ولي أمر هذه الأمة فشق عليهم فاشقق عليه يا أرحم الراحمين اللهم من ولي أمر هذه الأمة فشق عليهم فاشقق عليه يا أرحم الراحمين اللهم من ولي أمر هذه الأمة فرفق بهم فارفق عليه يا أرحم الراحمين اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا اللهم كن معنا ولا تكن علينا اللهم كن معنا ولا تكن علينا اللهم كن معنا ولا تكن علينا اللهم لا عزة لنا إلا عزتك ولا حكمة لنا إلا حكمتك ولا قوة لنا إلا قوتك اللهم كن معنا ولا تكن علينا اللهم كن معنا ولا تكن علينا اللهم تقبل دعاءنا اللهم تقبل دعاءنا اللهم تقبل دعاءنا اللهم كنا ضعفاء أمامك كنا ضعفاء أمامك كنا ضعفاء أمامك لا قوة لنا إلا قوتك ولا حول لنا إلا حولك يا أرحم الراحمين اللهم تقبل دعاءنا اللهم اجعلنا من المغفورين لهم في هذا الشهر المبارك اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا وذرياتنا وإخواننا وأصدقائنا اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة يا أرحم الراحمين اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة يا أرحم الراحمين اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب
اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المعذبين في كل مكان. آمين. اللهم انصر المظلوم على الظالم في كل مكان يا أرحم الراحمين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا بالحلال، اللهم ارزقنا بالحلال، اللهم ارزقنا بالحلال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في شمال نيجيريا، اللهم آمنا في ولاية سوكوتو، اللهم آمنا في كل ولاية يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في إفريقيا، اللهم آمنا في العالم الإسلامي كله، اللهم آمنا في بلادنا وفي بلاد المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لأولنا وآخرنا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية. آمين. اللهم من أرادنا وأراد أمتنا بخير وانصره يا أرحم الراحمين. من أرادنا وأراد أمتنا بشر فعليك به يا أرحم الراحمين. من أرادنا وأراد ديننا وأمتنا وأهلنا بسوء فعليك به يا أرحم الراحمين. اللهم فعليك بهم يا أرحم الراحمين. اللهم خذهم، اللهم خذهم، اللهم خذهم، اللهم خذهم، اللهم خذهم. اللهم تقبل دعاءنا عاجلا غير آجل، اللهم تقبل دعاءنا عاجلا غير آجل، اللهم تقبل دعاءنا عاجلا غير آجل. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أزازونا alhamdulillah kamar yadda kuka sani malam ya gari bayani ka zauna ka zauna da saboda microphone da a kuma saurara. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, we have come to the end. To alhamdulillah mun zo ƙarshen wannan lokaci na wannan tafsir mai albarka a wannan masallaci na Annoor wato Wuse a nan Abuja.
kuma mu a matsayinmu na tafsir committee wanda Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya gabatar da mu kuma ya ingantar da mu a ranar 10 ga watan jiya. Mun yi aiki, takaitaccen aiki, kuma alhamdulillah za mu dan sanar da ku yan abubuwan da muka samu muka cimma. Na farko dai tukuna mun duba mun sa kwamiti wajen guda 4. Kwamitin nan guda 4 shine kwamiti na security da protocol, kwamiti na program da logistics, kwamiti na media and promotion da kwamiti na finance. Wannan kwamiti dukan sun yi ayyukansu kuma mun cimma wasu nasarori kamar haka. Nasara ta farko dai kamar yadda kuka gani, akwai yanzu mun sa wanda yake tafinta makurame, wannan kuma kokarin alhamdulillah wannan kwamiti ne, kuma mun inganta security fiye da yadda aka san shi. Bacin haka kuma mun samu lokacin da aka kawo batun election na wannan wato zaɓe da aka yi na ƙananan hukumomi a nan lokaci, mun samu mun yi tafsir duk da cewa masallatai da yawa ba su yi tafsir ba. Wannan kuma ba karamin wato samun nasara ba ne. Na hudu mun samu akwai abin da malam koyaushe kowace rana aka gama tafsir yake dunkulawa ya tura, mun samu mun hada shi har zuwa ga yau, wato kwanaki guda 23 kenan, wanda kuma za a gabatar da shi bayan azumi, za a tura mutanen Allah da kowa zai samu. A ƙarshe kuma muna tattaunawa da kuma ganin tabbatar cewa waɗanda suke wato ɗaukan nauyin wannan tafsir da kuma gidajen rediyo da suke sanarwa, su ma muna tattaunawa da su, kuma muna ganin komai yana gudana. Wannan godiya ce ga Allah subhanahu ta'ala da ya bamu dama, da kuma shi shugabanmu da ya kalle mu ya ga cewa yana da wato karfin gwiwar da cewa zai bamu wannan nauyi. To Allah ubangiji ya saka mishi da alheri, mu kuma Allah ya bamu ikon aikata abin da ya dace a wannan abu. Kuma za mu bi sawun bayan wannan tafsir din, mu ba da cikakken rahoto wanda za mu bawa shi shugabanmu. Bacin haka wato godiya ta tabbata ga Allah subhanahu ta'ala da kuma shi ciyaman namu da ya zamana yanzu baya nan, ya tafi umara, wato Alhaji Shehu Abubakar shine ciyaman namu, ni ko ciyaman ne, kuma tare da shi muke aiki har zuwa yau, kuma alhamdulillah da Allah ya bamu ikon zuwa yau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya biya mu da gidan aljanna wannan ayyuka na alkhairi da aka yi. Allah ya ji kan magabata, kuma Allah ta'ala ya fi mu yaba ma duka. Okay, akwai presentation again.